Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Allah shi gafarta malam. Sannu. Barka da warhaka malam. Yawa sannu. Ya ayyuka. Lafiya kalau ana kan aiki. Lafiya kalau alhamdulillah. Malam wata yar alfarma ne nazo da ita. Ka san an ce akan komai kana neman dan dafa'i a wajen irin malamai din nan. Alfarma na me kake nema? Malam wato maganan gaskiya baran boye ma koyi ba saboda abun nan duk buje-buje ne. Da mu din da kudin. Wato ni gaskiya aikin da nake sane ne aljihu. Sane amma duk lokacin da na saka hannu a aljihun mutum na cire kuɗi sai a kama ni. Gaba ɗaya na da ku a wajen 'yan kwamiti na je hannun 'yan sanda shi ne na zo na nemi dan taimako a wajen ku malamai din nan maybe akwai dan abun da za ku dan iya bamu. Ina jin ka dai. Ya isa ya abun da ke tafe da kai kenan. Iya shi yake da. To na ji abun da ka gaya mu. Wa'annan ayyukan suna da yawa. Yanzu bari in karanto masu ɗaya bayan ɗaya sai ka zaɓi wanda kake so a cikin su. To Allah shi gafarta. To aiki na farko dai muna da aiki wanda zaka sa hannu a cikin aljihun mutum ka cire abin da ke aljihunsa ba tare da ya sani ba. Aiki na farko kenan. Sannan aiki na biyu ka bani aron hankalinka. Ina sauraron ka mana. Ai ni na zo da bukata. Yawwa sannan aiki na biyu muna da aikin da mutum zai zo kai ma zaka taho za ku yi kiliya da shi duk abin da ke aljihunsa zai fito daga aljihunsa ya dawo cikin aljihunka. Ina kaji aiki na biyu. Na ji aiki na biyu malam. Yawwa sannan aiki na uku ina kana ji da kyau. Ina sauraron ka. Yawwa akwai aiki na uku wanda kai za mu ɗauke ka ɗungurungum kai ɗin nan da kake ganin kan nan. Ni? Ina kagan kan nan. Ni na gani malam. To za mu ɗauke ka ne ɗungurungum mu ɗauke ka ne cancat sai mu jefa ka a cikin aljihun mutum. Aljihun ma wanda ke da kuɗi. Aljihu malam? Wanda ke da kuɗi ma. Ni yanzu ya shiga nan. Za a jefa ka cikin wannan aljihu naka da kake gani. Ka kwashe kike duk kuɗin da ke ga mutum. To malam ina kana jina ka kwashe duk abin da ke aljihunsa ka fito ka tafi abun. Na fi son irin wannan ɗaya malam. Ta yaya da a yi wannan aikin? Wani ka zaɓa ciki kawai a ranka wani ka zaɓa. Ni na zaɓi na shiga aljihun malam. Na shiga aljihun kake so. Na shiga aljihun kake so. Amma za a kashe kuɗi da yawa. Malam duk wannan ba matsala ba. Na san fita ɗaya ne dan dawo da su. Sai ka bada wani abu dole. Ba zai yi mun ba mu aikin mu haka. In za ka ce ma kai buga ne ka dawo to in kuma ka zo da wani abu nan shi ke da sai. A taimaka mu malam. To ka san yanayi ne yanzu nan. To aiki ne mai kuɗi da yawa na gaya maka. Aiki na farko daga ganshi kuɗinsa naira 300 ne. Aiki na biyu naira 600 ne. Shi wannan da yake kasan babba ne. Ina kana ji na? Babba ne. Shi miliyan 1 ake ɗauka ana bayarwa. A son samu ka ɗauki naira 500 ka bani shi ne kafin alƙalami. Idan yayi kyau in kai fita ɗaya sai ka dawo ka cika min kuɗi na. Ina kana ji da kyau? Ina jin ka mana. Yawwa. To yanzu kafin alƙalam ko dan kai na ga kamar ma almajiri na ga kai karami ne ma. Ni yanzu ma na fara harkan fa. To za a taimaka maka. Allah ya taimaka. Yawwa za a taimaka maka. Allah shi gafarta mana. Yawwa ba matsala za a taimaka maka amma fitanka na farko ka tabbatar da cewa ka shiga aljihun babban garan wani alaji. Ka ɗebo kuɗin da ya fi ƙarfin miliyan 1 yadda za ka kawo min nawa kai ba ka cire naka. Allah shi gafarta mana. Ai an gama ai wannan. An gama. Yawwa to. To bari a karɓa maka. Sama. Wai yanzu mamaki kake yi dan ganin wannan dan abun? Ba malam dole ne mamaki. Haka ko ne kai ko ne ga. Dan wannan abun da ya faru har abun mamaki ne? Wallahi abun mamaki ne. To wannan kadan daga aikin mu ne. Allahu akbar. Kadan daga aikin mu ne. Yanzu kaga wannan? Malam. Kaga wannan karka kawo hannu kamar an ba. Kana taba shi in ban baka ba zaka bata a yanzu. Idan ka bata kuma zaka je can tsakiyar jeji zai jefar da kai. Ka bari sai na mika maka da. Sai ka bani sai na maka bayani. Kaga wannan? Na gani malam. To goruban wadan ba sai na gaya maka ba sai ka fara aiki da ita zaka san ko daga ina ka zo da ita. Sai ka fara aiki da ita zaka san daga ina ka kawo wannan goruban. To wannan matukar rike da kyau ka rike da kyau fa. Ka rike da kyau fa. To malam ya dan yi aiki da shi. Ina kana so na gaya maka yanda zaka yi amfani da wannan goruban. Na'am malam ina so wallahi. To ka dauke ta ka sa ta aljihunka. Aljihun ma na hagu ba na dama ba. Na hagu ne ka sa na aljihunka na hagu. Na hagu zaka sa. Wannan yayi malam. In ka sa shi a wannan da zaran ka sa shi aljihunka na hagu. To in ka fito aiki in dai har wannan goruba tana a jikinka ka gane to idan ka ga mutum na zuwa in dai ka kalli aljihunsa aljihun nan yana buɗe ne ko yana rufe ne kaga kamar wannan dan dutsen zaka zama dan karami kamar wannan dutsen sai ka bata zaka fada cikin aljihunsa duk abin da ke jikinsa zaka kwashi kike shi da zaran ka fito daga aljihunsa zaka zama katuwan da kake nan haka barakallah. A wannan din malam wannan da kake ganin sa yawwa wannan da kake ganin sannan dai kana ganin sa kamar banza malam ai ko ka ce mace ni malam yawwa to kai ma ka cika alƙawari idan farko malam yawwa kudin garan fara kawo maka ba matsala idan farko malam kudin garan fara kawo ba matsala bari in ji a fara sana'a kar ma ka kawo ka gane kar ma ka kawo
to malam kar ma ka kawo. to Kana wani magana kana maganan wai zaka je wai fitan farko kar ma ka kawo mu mun sani zamu ka kawo. a malam dan ma kawo A kar ma ka kawo. wallahi dan kawo Kar ma ka kawo. malam a dole in kawo A ai kamar rike kawai. malam bari Mu kan ma wai sai mun ma zo muna mutun gargadin ma ka ya kawo kuɗi. malam ayi Kada hakuri ma ka kawo. ayi hakuri Ka je kar ma ka kawo. bari mu je fitan farkon Allah ya Yawa yarda to Allah sa ka kawo ka je dau gargadi ashe. to malam har na samu waya kai An turo mu wata lamba bari in ɗauka wayata. Kai, wayata, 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 wayata. kuma dan mitsitsi ba na dawo ko na gana shiga aljihunsa na yashe shi malamin nan fa ya mun maganan miliyoyin kuɗaɗe ba anya baran je in yashe malamin nan ba kuwa bari in je dan gwada yashe malamin nan Na jima wajen bari in tashi in tafi gida dai bari in tashi in shiga gida na agaji da zaman nan. Kai. Yawa. Dan kuɗin zan bada ce faran nan ba a'a. Kai. Kai. A'a. Karfa yaron nan ne da na bashi abin nan fa ya fara aiki ta kaina ba. Amma ko yaron nan in ya fara aiki ta kaina da ta ci gida kenan. Ba da ma za mu haɗa shi.